Batijaniya TV da ke shirye-shiryen su a ƙarƙashin Ansarudeen Batijaniya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Alhamdulillah masu kallo da sauraro, kamar da ku gani dai muna nan wannan masallaci na Alhaji Muhammadu Sanusi Dantata a inda muka shirya muku report na musamman dangane da abin da ya shafi murnar maulidin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Ihtifal bil maulid ta'bir min muhabbatir rasul sallallahu alaihi wasallam wa shukr lil mun'im alayhi yutabar ihtifalan muzharan min mazahir ad-din wasilatan mashru'atan لبلوغ المحبة الله عز وجل. قال تعالى: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. وقال صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من نفسه وماله وولده والناس أجمعين. A yau kenan ranar 11 ga watan Rabi'ul Awwal na shekara ta 1444 a inda na'ibin limamin masallacin Juma'a na Alhaji Sanusi Dantata wanda yake garin Abuja yake gabatar da huɗuba akan maulidin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Fa ijtima'i fi manasibatil maulid mandubun qurbatun li shukrillahi ala azami ni'ma في وجودي وهي مقدم صلى الله عليه وسلم. وقد حث القرآن على إظهار الشكر من في قوله وأما بنعمة ربك فحدث. Limamin ya ja hankalin al'umma akan muhimmancin martaba ranar haihuwar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, a inda ya rufe huɗubar tasa da wasu baitoci na yabon Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama wanda Shehu Ibrahim ya rubuta akan yaban fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wasallama. Alayhi salatullahi summa salamuhu salatun biha al-kabada inahu. Alayhi salatullahi summa salamu salatan yanalu qalbi min hajjilahu. Alayhi salatullahi summa salamu lisukmi wa amrali takunu shafa'u. عليه الصلاة الله ثم السلام صلاة على الخالي تكون جزاء. عليه الصلاة الله ثم السلام صلاة به روحي ينال جزاءه. عليه الصلاة الله ثم السلام وآل وصحبه المصطفين صفاء. إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله. Tare da fatan Ubangiji Allah ya bamu alkhairin wannan rana, daga nan wannan masallaci muke muku wato ainihin barka. Allah Ubangiji ya nuna mana wannan rana lafiya dan albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Limamin da ya ƙara haske dangane da murnarsa da wannan wata mai albarka. Akar muka Allah farko dai muna so mu ji sunan malam da kuma masallacin da ake jagoranta. Ni mataimakin babban liman Sheikh Muhammadu Abdullahi Suru ne. Sunana Alkali Muhammadu Awwal Yusuf. Na'ibin liman Muhammad Suru ne a masallacin Sanusi Dantata wanda ke Central Area. Karkallahu muna barka da zuwan maulidin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To shine muke so mu ji wani irin farin ciki za a nuna al'umma dangane da shigowar watan maulidin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna gode ma Allah da Allah ya sake dawowa da wata mai albarka, wata mai alfarma, wata da Allah ya kashe wutan mutanen Farisa, ya rusa katangan Kisra, ya bayyana hasken musulunci, ya kashe hasken kafirci kwanda ba su da haske. Watan haihuwan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ana wannan tunawa da ranar haihuwarsa ne saboda a ƙarfafa mutane, a ƙarfafa yara son Muhammadu Rasulullah, a cusa ma yara son manzon Allah, a bayyana ma mutane waye Muhammadu Rasulullah, duniya duk su sai shi. Shi yasa ake murna. Kwanaki aka yi murnar Najeriya ta cika shekara 62
tun ba za mu yi murnan wanda shi ne ya zama sanadiyan samun mu aljanna ba, don shi ne ya nuna mana sallah lokaci 5, shi ne ya nuna mana abubuwa da kyau mai kyau, shi ne ya nuna mana abubuwa mara kyau mu bari. wa ma atakum rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Annabi Muhammadu ba yi ba kuma ba za a sake yi ba halitta kamar Annabi Muhammadu. To muna haduwa ne muna murnar haihuwarsa saboda mu farfado da soyayyansa zukatan namu, saboda mu samu albarkacinsa, kuma fatan muke Allah ya maimaita mana, ya sake maimaita mana, ya sake maimaita. Za a yi ta wannan maulidin har zuwa watan azumi ana ambaton haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Masu kallo sauraro a ci gaba da bibiyar shafukan mu na Batijaniya TV don ganin yadda sha'anin maulidin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake gudana a kasar Najeriya da ma wajen kasar Najeriya baki daya. Batijaniya TV da ke shirye-shiryen su a ƙarƙashin Ansar TV Batijaniya.